To, Assalamu alaikum jama'a, ga masu buƙatar wannan kiɗa na halitta challenge, wato wanda Nazifi Asnanik ya saka, to su mana magana ta cikin wannan number da take kan screen, wato kan wannan bidiyo, ko su kira mu ko su mana magana ta WhatsApp. Ba ma iya ga masu buƙatar halitta challenge beat ba, ko da kana buƙatar duk wani nau'in kiɗa, ko na hip hop, ko na rap, ko na waƙar aure, ko na waƙar yabo, bege, ƙasida, to duk za ka iya tuntuɓar mu ta wannan number wayan domin samun kiɗa duk kalan da kake so. Kuma don Allah ɗan uwa kar ka manta, in wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta nan ne kaɗai za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Yauwa, ku ɗan dakata, ku je ku ɗan sha kodumo da wannan kiɗa. Duba, lawiya ya halitta, rabiya ya halitta, halitta, masoyiyata, ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya zana kwatanta. Halitta, Allah ya halitta. Sutura record to halitta. Ke ce halitta mafi kyau, ni ma na faɗa, duk wanda ya taɓa ganin ki tabba zai so ya daɗa. Hanci ido dara kamar yada, babu wata ya mace da ba ta zuwa hada. Inda ina raye mai taɓa ki babu da, kudin auren ki zana je na nema na har hada. Mi aure ni da ke mu haife mu samu ɗa. Mi rayuwar farin ciki ba fada, ba rikici ba raɗa. Baki shan wahala a gidana na faɗa. Baki wanki baki shara baki dokan mota, zai taki malama kamar uwa da ɗa. Na gode ma aboki, na gode. Sutura record. Halitta, Allah ya halitta.